أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بين هكا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. barka mu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadan kaya a cikin garin Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, a yau 7 ga watan Juma'a Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1439, kuma wannan shi ya daidai da 23 ga watan 2 shekarar miladiya ta 2018. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu cikin tafsirin Al-Qur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Surat Al-Baqara, wannan shi ne majalisinmu na 134 cikin tafsirin wannan sura, inda muka kwana a cikin tafsirin aya ta 189, wanda a kanta za mu ci gaba a gabanin mu saurari karatun wannan aya daga ɗan'uwa Malam Rahman. Akwai wani matashi da muke tare da shi a wannan masallaci da sauran guraren karatuka ko da yaushe, dan uwa Abdullahi Abubakar Din, Allah ya masa rasuwa a wannan rana ta Juma'a. Muna fatan dan uwa za su sa shi cikin addu'o'insu, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, ya dukansa yafe masa, ya sanya can tafi nan, ya sanya masa ayyukansa na kwarai cikin mizanin hasanat dinsa. Allah ya fi masa kurakuransa, ya ba wa 'yan uwansa da danginsa da masoyinsa ladan haƙuri da juriya. والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. الله سبحانه وتعالى yace yas'alunaka anil ahilla, suna tambayarka game da jiraran wata. Qul hiya mawaqitu linnas, kace jirajiran wata lokuta ne na ayyukan mutane. Wal hajji, da lokacin da tantance lokacin hajji. Wa laysa al birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha, ba aikin da'a bane ku shiga gidaddaji daga bayansu. Walakin albirra man ittaqa, sai dai mai aikin da'a shine wanda ya ji tsoron Allah, ko wanda ya kiyaye dokokin Allah. Wa'tul buyuta min abwabiha, ku shigo gidaje ta kofofinsu. Wattaqullaha la'allakum turhamun, la'allakum tuflihun, ku kiyaye dokokin Allah don ku samu rabauta. Wancan satin mun yi tafsirin gabar farko, wacce take magana akan
hikimar jirajiran wata da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi masa tambaya akai da kuma muhimmancin da Allah subhanahu wataala ya ajiye karkashin wannan gaba ta biyu ta wannan aya ita ce wannan fadar sa walaysal birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha ba aikin da'a bane ku shigo gidaddaji ta bayan su walakin al birra man ittaqa sai dai aikin da'a ko kuma mai aikin da'a shine wanda yake kiyaye dokokin Allah munasabar wannan jumla wannan gaba da gabar da ta gabata wanda take magana akan jirajiran wata shine kasancewar kusan lokaci guda aka saukar da su tunda kamar yadda muka ce waccan gaba ta farko ta yi maganar aikin haji wanda aikin haji kuma ba wajabta shi ba sai bayan Ramadan da shekaru Ramadan an wajabta shi a shekara ta biyu bayan wannan aka wajabta aikin haji mafi karancin shekarun da ake fada shine shekara ta shida wasu ce ta bakwai wasu ce ta takwas to kaga akwai bambanci tsakanin lokacin da aka wajabta azumi wanda ayoyin da suka gabata suka yi magana akai da kuma lokacin da aka wajabta haji to amma wannan maganar ta gaba ta shigowa gidaje ta baya wannan tana da alaka da aikin haji saboda haka kaga akwai alaka tsakanin tambaya akan lokuta da kuma magana akan lokacin aikin haji da kuma wannan batu da Allah subhanahu wataala ya shigowa gidaje ta bayan su dukkansu wasu al'amura ne da suka jefa wasu cikin iskali ya jefa su cikin rudani da rikicewa suka kasa gane menene manufar su wanda har suka sa suka yi tambaya shi yasa sai aka kawo su aka hada su guri guda ada sun kasance to Larabawa sun kasance idan mutum yayi haramar aikin haji ko yayi haramar aikin umara daga garin sa to sai suka mai yadda daga cikin hukuncen da suke da alaka da harama ta fita haji ko umara shine mai harama idan ya fita daga gidansa wani abu ya sa shi zai sake dawowa gidan to ba zai shigo ta kofar gida ba sai dai hauro ta kan katanga ko kuma Yahuda wato katangar ya shigo ta kofar da Yahuda wannan idan ya kasance gini ne idan kuma ba gini bane tanti ne to shikenan sai ya keta tantin ta baya sai ya shigo ta nan wannan al'ada ce da suka mayar da ita kamar addini kamar biyayya ga Allah kamar da'a saboda mai ihrami idan ya ihrami ba zai taɓa ƙara shigowa gidansa ta kofar gida ba ta inda kowa yake wucewa haka nan ba zai shiga gurin da yake a rufe ba wato zai zama kamar yanda kansa ba zai rufe kansa ba to ba zai yadda kuma ya shiga wani guri da yake da rufi saman sa ba to shine wannan ya jawo wani kace na ce a tsakanin sahabbai wanda har ta sa Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya to kusan duk Larabawa suna wannan in banda Laraban da ake kiransu al-Hums sune Larabawa wanda ake ganin sun rike addini da ƙarfi sosai wanda sun hada da Quraishawa da kabilar Kinana da Khuza'a da kabilar Thaqif da Jusham da wata kabila da ake ce musu Banu Nasr ibn Muawiya da wata Mudlaj da kabilar Adwan da Adal da Banu Al-Harith ibn Abdul Mana da Banu Amir ibn Sa'sa'a dukkan su waɗannan mazauna kabilu ne mazauna garin Makka in banda Banu Amir ibn Sa'sa'a su waɗannan ba mazauna Makka bane to amma kasancewar mahaifiyar su wato wacce suke dangantuwa zuwa gare ta ba Quraishiya ce tace Majd bint Tayyib ibn Ghalib ibn Fihr to shi yasa su ma sai suka zama sun dauki wannan hukuncin na Quraishawa don haka duk waɗannan kabilu su suna iya shigowa ta kofar gida ko da sun yi ihrami amma sauran kabilun Larabawa da ba sa cikin waɗannan kabilu to sun ɗaya daga cikin su ya ihrami ya manta wani abu a gida zai koma to sai dai ya hauro ta kan katanga ko ya fasa gidan ta baya ya shigo baya da damar ya shigo ta kofar gida saboda wai ya yi ihrami don haka ba zai taɓa more wani abin da marar ihrami yake morarsa ba don haka ba zai shigo ta kofa ba domin wani abu ne da ya shafi more rayuwa shi ba zai ba sai ya hauro ta katanga to wannan
Allah ce laysal birru ba aikin da'a bane, wannan ba aikin da'a bane. Saboda haka an ce ba aikin da'a bane, shari'a bata san shi ba, kuma baya daga cikin addinin da suka gada daga Annabi Ibrahim alayhi salam, wato al-Hanifiya, baya daga ciki. Idan baya ciki to menene wannan? Wani shishigi ne da wuce iyaka da azarbabi cikin ayyukan haji wanda ba a umarce su da shi ba, domin idan sun zaci cewa tunda ayyukan haji suna hana aji dadi ta wani bangare, mutum ba zai sa kaya ba yadda ya saba sa kaya, ba zai sa wato ba zai rufe kansa ba yadda ya saba rufe kansa, sai suke zaton to shikenan in suka shiga harama to duk wani abin da zai shafi wani dan morewa haka shi ba zai yi ta ba. Don haka in ma shiga zai yi gidansa sai dai auro ta katanga, tunda wannan abu ne mai wahala. To shi ne a nan Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna musu cewa ba maqasudin da yasa Allah wato ya shar'anta hajji shi ne wahalar da mutane ba, ba dan a jefa mutane cikin wahala ba. Kawai abinda ake so a nuna mutum ya nuna tajarrudinsa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya nuna cewa ya kakkabe duk wani abu na duniya, yanzu ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wasu abubuwan da ya saba yi na cin daɗi wanda za su iya shagaltar da shi, to yanzu ya watsar da su. Sannan kuma a nuna daidaiton mutane a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ne manufa. Idan wahala ta shigo ciki, to Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ba wa mutum lada gwargwadon wannan wahalar. Amma ba a ce ya nemi shanta ba wai don a ƙara masa lada. Ba a cewa mutum ya nemo shan wahala saboda ladansa ya ƙaru. Saboda haka in ana haji a kan abin hawa shi ya ce zai yi a ƙasa. Ya ce zai tafi a ƙasa kamar yadda aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ya yi niyyar tafiya a ƙafa, ba zai hau abin hawa ba daga Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce, ya ce a umarce shi ya hau abin hawa. Allah baya buƙatar wannan mutum ya azabtar da kansa. Me Allah zai yi da azabar da zai sha? Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum inna Allaha laghaniyun an ta'dhibi hadha nafsuhu. Allah baya buƙatar mutum ne ya azabtar da kansa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muruhu falyarkab, ko umarce shi ya hau abin hawansa ya tafi. Shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi hajjin sa akan abin hawa, akan ta yi dawafi, akan ta yi jifa, akan ta yi tafiya har tsayuwar Arfa akan taguwar sa yayi. Saboda haka idan har ana ganin akwai lada mai yawa a cikin wannan, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi zai fara yi, domin ya fi kowa kuɗin wannan lada ɗin. Afala akunu abdan shakuran, ba kya so in zama bawa mai yawan godiya ga Allah? To saboda haka shi aikin hajji ba wai so ake ka shiga ka wahala ba don ka samu lada, a'a. Ita wahalar in ta bujuro ba kai ka neme ta ba, an zo za a tafi Arfa ka rasa mota ka taka da akar, an zo dawowa ka rasa mota ka taho akar, an zo za a tafi abin nan tawaful ifada ka samu matsala ta rashin lafiya ko wani abu ka jiga ta a hanya, kaga wannan ba kai ka taro abun ba, abin riskar ka yi. To irin wannan sai Allah subhanahu wataala ya lullunka maka ladanka gurgurdan wahalarka. Shi ne abin da ya gaya wa Aisha radiyallahu ta'ala anha. Nabi ya gaya wa Aisha yake cewa ajruki ala qadri mashaqqatiki, ladanki gurgurdan wahalarki. To haka shi musulunci yake. To su da farko sun zaci cewa gurgurdan shi da ka sha wahala, gurgurdan da zaka ƙara samun lada, don haka sai ya kasance suna yin wannan. To shi ne Allah subhanahu wataala ya hana su. Ibnu Jarir al-Tabari ya rawaito daga Ibnu Abi Najih, shi kuma daga Mujahid Abdullahi al-Majir Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa walaysa albirru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha, baya daga cikin da'a ku shigo gidaje ta bayan su. Mujahid yake cewa ma'anar ayar laysa albir bi an ta'tul buyuta min kuwati fi zuhuri albayt, baya daga cikin da'a ku shigo gida ta wasu kofofi daga baya, wa abwabin min junubiha, ko wasu kofofi daga gefen gida da gefensa. Wa irin wanda mutane a jahiliya suke yi, fanhu an yadkhulu minha wa umiru an yadkhulu min abwabiha, ce Allah ya hana su rika shigowa ta wannan kofofi, ya umarce su rika shigowa ta kofofin waɗannan gidaje. Irin wannan ita ce ruwaya da aka yi daga Muhammad ibn Muslim az-Zuhri, haka nan da Ar-Rabi' ibn Anas, ya tabbata cikin sahihai littafin Bukhari da Muslim hadithan Al-Bara' ibn Azib radiyallahu ta'ala anhu, ya ce nazalat hadhihi al-ayatu fina, ce wannan ayar akan mu ta sauka, yana nufin su mutanen Madina. Kanat al-ansar idha hajju faja'u lam yadkhulu min qibali abwab buyutihim. Al-Bara' ibn Azib ki cewa mutanen Madina idan muka je hajji muka dawo,
to mutum ba zai shiga gidansa ta kofar gida ba walakin min zuhuriha ta baya zai hauro wato amma je hajjin an dawo to wai ba zai shigo ta kofar gida ba saboda kofa ce da masu zanubai suke shiga ta nan shi kuma ya riga ya wanke zanubansa don haka sai ya zo da galadansa gida tsaf don haka sai ya hauro ta katanga to haka yace haka al'adar mu take mu mutanen Madina faja'a rajulun min al-ansar fa dakhala min qibali babi ana haka sai wani mutum ya je haji daga cikin mutanen Madina dawarsa ke da wuya kawai sai ya shige ta kofar gida to ashe wasu sun ganshi shikenan fa ka annahu uyira bi zalika sai akai tazun dan sa a gari akai ta yamadi din sa ai kaji wani ma wana ya je haji amma wai da ya ta kofar subhanallahi la ilaha illallah inna lillahi ana ga ya zo ya tafka wata tsiya wanda bai kamata kamar sai yayi ta ba to wannan cece ku ci yayyawa ya cika Madina to shine wannan aya ta sauka kamar yadda shi Al-Bara ibn Azib yake fada walaysa albirru bi an ta'tu albiyuta min zuhuriha walakin albirra man ittaqa wa atu albiyuta min abwabiha al-Hasan al-Basri ya nuna mana cewa ita wannan al'ada ta Larabawa ta kin shigar gida ta kofar ta kofofin su kin shigan gidaje ta kofofin su ya nuna mana cewa al'ada ce da bata takaita kawai a cikin wasu kabilun Larabawa akan tafiya ta aikin hajji ba ko tafiya suka yi wani gari suka dawo to suna ganin kamar bai dace a ce sun shigo gidansu ta kofofin su ba sai su hauro ta bayan katanga ko su fasa gini su shigo ko su fasa tanti su shigo sun mai da ita wata al'ada da suka mai da ita kamar addini Al-Hasan al-Basri kamar yadda yake cikin tafsir Ibn Abi Hatim yana cewa wasu mutane daga mutanen jahiliya idan ɗayan su zai yi tafiya wa kharaja min baitihi yuridu safarahu alladhi kharaja lahu sai ya fita daga gida da niyyar zai yi tafiya thumma badalahu ba'da khurujihi an yuqima wa yada'a safarahu sai kuma bayan ya fita sai kawai ya saki niyya ya saki ra'ayi akan cewa ya dawo ya zauna a gida ya fasa wannan tafiya shi lam yadkhul albayt to in ya dawo ba zai shigo ta kofar ba walakin yatasawwaruhu min qibali dhahrihi sai ya koma ta baya sai ya hauro ba zai shigo ta kofa ba to shine Allah ya saukar da wannan aya walaysa albir bi an ta'tul buyuta min zuhuriha a irin wannan magana akwai kwatankwacin ta daga Muhammad ibn Ka'b al-Quradhi yake cewa kana ar-rajulu idha takafa yace idan mutun ya gama itikafi lam yadkhul manzilahu min bab albayt to in yazo ya gama itikafi da mukan ya shiga ta kofar gida sai ya shigo ta baya shine Allah ya saukar da wannan aya akwai Ata ibn Abi Rabah shi ma wannan ruwaya tana cikin tafsir Ibn Abi Hatim akwai ruwayar Ibn Abi Rabah Ata ibn Abi Rabah shi ba abin da yake fada kenan yake cewa mutanen Madina idan sun je Idi sallar Idi suka dawo to sai su shigo gidansu ta baya suna ganin wannan yafi kusa da aikin da'a sama da su shigo kofa ta kofar gidansu to shine Allah ya ce walaysal bir bi an ta'tul buyuta min zuhuriha wato wadannan ruwayoyi na al-Hasan al-Basri da Muhammad ibn Ka'b da Ata ibn Abi Rabah suna nuna mana cewa al'adar sun bada ta ba wai zama ta kaita ta akan aikin hajji kawai ba wani aikin ibada ma kamar itikafi suna masa wannan ko fita idi suna masa wannan ko kuma ma mutum in yayi niyyar tafiya ya fasa kamar yadda Al-Hasan al-Basri ya gaya mana to sai in ya tashi komawa gida to sai ya hauro ta bayan katanga to shine Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna musu cewa wannan baya daga cikin aikin da'a da suke zato suna zaton kamar aikin lada suke yi kuma Allah zai ba su lada aka nuna musu cewa baya ciki in suna so su yi aikin da'a na gaske shine su ji tsoron Allah jin tsoron Allah shine su kiyaye dokokinsa su tsaya su yi abin da ya umarce su su yi su bar abin da ya hana su wannan shine takawa kuma shine albir din duk wanda yake so ya samu shiga cikin masu biyayya al-abrar to ya kasance mai bin dokokin Allah sau da kafa dokokin Allah sun kunshi aikata abin da ya yi umarni da shi na wajibi da barin abin da ya hana na haramu to mutum da ya wannan shine ya ji tsoron Allah ma'ana ya ji tsoron jefa kansa cikin abubuwan da za su jafo masa fushin Allah subhanahu wataala da azabarsa wannan shi yake nuna maka ba kawai abinda ni zuciyarka ta kudura take ganin akwai lada shine zai zama karbabe a gurin Allah ba wannan yake dubawa ba kawai ka ji cewa abu kaza da lada
ko kana tsammanin za a samu lada a cikin wannan abu. Don haka in kai shi shikenan a gurin Allah ba ya zama aikin da'a ko ya zama aikin tsoron Allah. Wannan ayat tana nuna ba haka bane. Don da haka ne da waɗannan sai Allah ya karbi aikin su tunda sun yi ne dan Allah da neman kusanci zuwa ga da'ar Allah. A haka suka yi zato to kuma Allah sai ya ga musu cewa to wannan ba haka bane. In suna zaton wannan da'a ce ga Allah to ba da'a ce ga Allah ba. In suna ga zaton wannan tsoron Allah ne ko ta kawace to ba tsoron Allah bane. Anan Allah subhanahu wataala ya nuna musu cewa su shigo gidajen su ta kofa. Watul buyuta min abwabiha, ku shigo gidajen ku ta kofa. Amma sai aka fara gabatar musu da takawa, aka ce walakinnal birra manittaka, walakinnal birra ko albir anan ko ba anal bir ana nufin zalbir, walakinna zalbir manittaka. Tunda al ikhbar an ba da khabar na abin khabar na al-aqil da abin da yake masdar ne sifa ce. To shine malamai suke tawilin su ce zalbir ana nufin mai biyayya shine wanda yake tsoron Allah, ko kuma albir anan bi ma'ana albar shi mai biyayya shine wanda yake tsoron Allah. Saboda haka anan zamu ga Allah subhanahu wataala da ya hana su shigo ta baya sai ya umarce su da su shigo ta kofofin gidansu. Wato shigowa ta kofofin gidan sai ya zama kamar shine biyayyar, duk da cewa abu ne wanda aka sani a al'adance kowa ta kofa gida yake shiga. Indai kana da gida kai kofa to dama ai kai ta ne don ka riga shiga. To amma anan saboda sun kawo ta sabuwar bid'a a cikin addini wanda babu ita, shine a hauro ta bayan katanga da sunan biyayya ga Allah. Sai wannan al'ada da aka saba ganinta a matsayin al'ada ce, sai Allah ya mai da ita ce biyayyar. An gane saboda ita ce ta ci karo da al'adar da ta saba wa addini. An gane, ku duba ku ga waqtul buyuta min abwabiha, ku zo ku shigo kofofin, ku shigo gidajen ku ta kofofin su. Kaga wannan wani abu ne da dama haka ake yi, al'ada ce. To amma yanzu wannan al'adar saboda ita ce ta kori mummuna da al'ada da ta saba wa shari'a, sai ta zama wani abin umarni, sai ta zama ita ce da'a. An gane ko? Saboda haka wannan yana nuna wato bayyanar da al'adu waɗanda za su saba wa abin da mutane suke zaton shi addini. Wato mutane suna zaton yin wani abu addini ne, to sai ka bayyanar da wata al'ada da ta ci karo da wannan, ko ka ƙi ko ka saba kai a naka abin din, dan mutane su fahimci to wannan da suke yi ba shine addinin ba. An gane, to kai in kai haka to kai wa Allah da'a, duk da cewa wannan abin al'ada ne. An fahimta? Wannan yana daga cikin wato hanyoyi na shari'a wajen yakar bid'a da rushe ta. Allah ya ce walaysa albir bi an ta'tul buyuta min abwabiha, walaysa albir bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Bi ba'un din da take cikin bi an ba'un ce wanda aka kara tasni takidin nafi dan a kara karfafa korewar. An ce laisa korewa ce, sannan sai aka kara wata ba bi an, wannan ba din an kara ta ne dan a nuna kore, dan a kara karfafa wannan korewa. Saboda me? Saboda al'ada ta yi karfi a cikin zuciyarsu, to shi yasa sai aka kawo korewar ma aka karfafe ta dan a kawar musu da wannan abin da suke zato. Allah ce waqtul buyuta min abwabiha, ku shigo gidajen ta kofofin su. Wannan zamu iya fahimtar wato ishara ce zuwa ga cewa komai mutun zai yi to ya biyo hanyar da ake bin wannan abin ayin shi. Wato kai ya ce shi zai yi wani raragefe ko sai yayi wani shatale-tale, a kai tsaye ya nufi abin nan, ya bi kuma hanyar da ya kamata abi, ya san cewa ita ake bi. Saboda akwai wasu ƴan tsurfa, wasu ƴan ba ni na iya, ga yadda abu ake yi. To amma sai shi ya ɗauko wata hanya, ya ce shi taka zai bi. To wannan kaga yana daidai da wanda ya attribute min zuhuriha. Ka fito yadda ake yi, kai wajen neman ilimi ko wajen karantarwa, ya ake neman ilimi ka sai da ake neman ilimi, to ka bi wannan hanyar da kan kowa ya saba ita ce hanyar neman ilimi. Amma ka kawo wani tsarin ka daban da ya saba wa na mutane, kuma wanda shi ne ya fi kowane sauƙi da aka sani ana bi, to kaga ka taho kamar za ka shigo gida ne ta baya, ko hanyar karantarwa
ka canza gaba daya salon hanyar karantuwa kai wani shatale tale to shi ma wannan zai zama baka zo wa habu ta kofarsa ba na'am haka nan wajen karan wajen wa'azi misali wajen fadakarwa ka dubi kowane mutum da yadda ya kamata kai masa wa'azi ko ka masa fadakarwa ko ka ja hankalin sa mutane ba za su zama daidai ba wajen fuskantar suka yi gaya musu abin da ya kamata su ji wani zaka iya yi masa fada saboda yana karkashin ka kuma kana da iko akan sa dan ka ne ko dalibin ka ne ko kanin ka ne ko wani wanda dai dan kai masa fada babu wani abu wani kuma ba a wannan position din yake ba ba za ka yi masa fada ba zaka bi shi ta hanyar lalama wani jabbeli ne wani mugu ne saboda haka in ka tashi zaka yi masa abin nan to in ka ce zaka bi hanyar da zaka yi wa danka ko wani abun nan cikin sai zama maka sai zama matsala shi kuma zai saurare ka ba to shine kowanne ka bi shi yadda ya dace shine waqtul buyut min abwabiha kowa ka bi shi yadda ya dace kai masa nasiha ka fadakar da shi almuhim dai a samu biyan bukata cikin wannan abu da aka nufa sannan wannan aya tana nuna mana cewa dan abu ya zama al'ada an saba da shi ba shine yake nuna ya zama addini ba sabo da abu an dade ana yi wannan baya nuna cewa ya zama addini a gurin Allah sai idan ya samu goyen baya daga alqur'ani da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam kun ga waɗannan sun saba da wannan abu kusan ya zama musu ruwan dare a kabilu a makka da madina duk suna yi da cewa quraishawa kamar yadda muka faɗa da wasu kabilun da suke da dangantaka da su ba sa yi to amma sauran kabilun larabawa kuma duk suna yi ya zama ruwan dare musulunci ya zo ba a taɓa wannan janibin ba sai da wannan qadiyya ta faru ta shi wannan mutumin madina da ya je yayi hajji ya dawo kuma ya shiga gidansa ta kofa da aka saba shiga to daga nan Allah subhanahu wataala ya saukar ya gaya musu cewa wannan fa ba addini suke ba aikin da'a ba ne don haka dan abu ya zama al'ada ce to kada a ce in an gane ba addini ba ne ba za a faɗa ba ko ba za a gyara ba a ce ai ya za a yi mutane sun dade an tashi iyaye da kakanni ana yi da haka ne to da Allah ba zai kira wannan cewa baya daga cikin da'a ba da shikenan sai a ce to tunda dai har ya zama al'ada ko mutane suna yi to abin mutane su ci gaba da al'adarsu saboda ka ita al'ada in ta dace da shari'a shikenan sai ta zama addini sai a ci gaba da yin ta amma in ta saba wa shari'a to shikenan komai dadewa da akai ana yi ana tafiya akan ta to wajibi ne a batta Allah subhanahu wataala ce wattaqullaha la'allakum tuflihun ku kiyaye dokokin Allah domin ku samu rabauta wato idan kuna so ku samu da'a da kuke neman ku samu to za ku same ta ne ta hanyar bin shari'a kada ku yi wani abu sai dai idan akwai samun yarda Allah a cikin wannan abu kada ku bi hanyoyin masu yin bid'a waɗanda suke ƙara wasu ayyuka a cikin aikin hajji waɗanda ba sa daga cikin shari'ar annabi Ibrahim alayhis salam wataƙila su mutanen Quraishawa kasancewa sun fi kusa da fahimtar hanifiya ta annabi Ibrahim alayhis salam wataƙila shi yasa ba sa yi duk da gashi su ne al-Homs su ne waɗanda suka fi tsananin riƙe addini amma kuma tunda sun fahimci cewa wannan baya daga cikin koyarwa ta annabi Ibrahim alayhis salam ya zama su ba sa yi sauran kuma laraba da suke nesa su sai suka zaci cewa addini ne suka ci gaba da yi to shine Allah subhanahu wataala yake cewa ba ta haka za ku samu rabauta ba in kuna so ku samu rabauta shine ku bi dokokin da Allah subhanahu wataala ya shimfiɗa muku ku nemi sanin abin da Allah ya ce ku yi ku bar abin da ya ce ka ku yi don haka duk aikin hajji haka ake so a yi shi ku zo anni manasikaku ku kwaikwayi ayyukan hajjin ku daga wajena haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka nan aikin haka nan sallah don haka duk wani abin da mutum zai rikira shi yana tunanin kamar in yayi haka ya ƙara wato ƙarawa asusun ladansa haɓaka hauhawa to bai san cewa ɓarin ladan nasa yake yi ba ina tuna satin nan wani ya yi tambaya cewa wai zai iya karanta salatin annabi a cikin tahiya abin nan a cikin sujjada zai iya karanta salatin annabi a cikin sujjada don Allah ya karɓi addu'arsa ba na jin kai kadai ne kake san Allah ya karɓi addu'arka annabi yana so sahabbansa suna so kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana son a karɓi addu'ar al'ummarsa da a ce yana daga cikin abin da zai sa a karɓi addu'ar sai a koyar kaga ayan koyar da kai salati a cikin tahiyya
kuma annabi shi yace ai addu'ar a cikin sujjada amma bai ce in zaka yi ka bude salati ba to ban san me zai sa harkar har kokolwarka ta rika maka tunanin ko ka kara to ban sani ba da nace kara kara zai to ai bai kamata ya kara ba tunda dai ba annabi ne yace kara ba ko da nayi fatawa nace ba komai ka kara ya kamata ya ce to malam me ya dalilin in kara وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم kuyaki wadanda suke yakarku kuyaki wadanda suke yakanku dan Allah wala ta'tadu amma kada ku ci iyaka kada ku ta'addanci inna Allah la yuhibbul mu'tadin Allah baya san in ta'adda wannan ayar kamar istidradi ne shigo da wata magana ce a cikin wata abinda ya kawo ta shine shirin da annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka yi na umratul qada umarar ramuwa dan su fita umara Qurayshawa suka hana su shiga Makka cewa ba za su shiga ba har aka kawo jita-jita na cewa ma an kashe wato dan sakon Annabi sallallahu alaihi wasallama shine Uthman ibn Affan da ya shiga garin Makka domin ya lallashi shugabannin Qurayshawa akan su kyale Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga yayi aikin umara shi da mutanansa amma haka bata samu ba aka gaya ta jita-jita cewa sun kama Uthman ma sun kashe shi to a wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mubaya'a shi da sahabbai akan cewa to in dai har ya tabbata an kashe Uthman to sai dai su mutu ba wanda zai koma ba wanda zai ja da baya sai sun shiga garin nan sun je sai dai a kashe su ma wanda ita ce ake kira bai'atul hudaybiya to bayan an yi sulhu aka ce to a dawo a sake su dawo shekara ta gaba su rama wannan umara da ba su samu sun yi ba to a daidai lokacin dole sauran musulmi su rika jin arkinsu cewa akwai yiwuwar su shirya musu wata gadar zare ko shirya musu wani makirci sun ce su shigo su yi tunda akwai cikin sharuɗan da aka sa wa annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa kowa ba za su shigo da makamai ba kowa ba zai wuce makamin da zai kare kansa ba akwai makami da aka saba rikewa kowa ya dan saba ya dan rate takobinsa a jikinsa wannan wani abu ne da ya zama al'ada kowa zai fita ya tafiya ko ina ne ko cikin gari yake yawo da dan takobinsa a rate na in an kawo masa wani farmaki ko barawo ko wani mugu yana da abin da zai kare kansa to sun saba yin wannan amma in za a fita yaki to za a dauki su kibiyo su ma su suka su waye a daukariki wanda wannan ya nuna cewa fita za a yi fada to sun yi wa annabi sharadi shi da sahabbai cewa babu wani wanda zai dauki wani makami sai makamin da mutum yake rikewa don kare kansa wato wannan takobi a cikin kubansa shi kadai aka yadda su shiga to wannan ta sa sahabbai sai suka rika tunanin akwai yiwuwar suna yi musu gadar zare ne suna musu wani tarko ne sun shiga ba makami ba komai su kuma su yi musu kofar rago su karkashe su ga ma annabi sallallahu alaihi wasallam da suke neman ruwa a jallo yau gashi a tsakiyarsu to wannan ta sa sahabbai suka rika dari-dari to wannan aya ta sauka domin ta ba su izini akan cewa idan har mutanen nan suka yaƙe ku to kar ku ji dari-darin cewa a cikin harami kuke inda kuma ku zage ku yaƙe su an gane saboda haka wannan kun ga ta wani bangaren yana alaka da aikin hajji da umara a can baya kun ga Allah ya maganar aikin hajji ko kullu mawaqitu lin-nasi wal hajj kuma aka ce aka yi maganar shigowa ta bayan gida lokacin da aka dawo daga aikin hajji ko kuma aka yi mantuwa za a koma gida kun ga shigo kuma da wannan magana shi ma sai zama ya ba shi wata alaka ita ma wannan tana da alaka da umara wanda shi ma yana daga cikin ayyuka na manasik sun ce wannan ita ce farkon ayar da ta sauka wacce ta yi ba wa sahabbai izini cewa su yi yaƙi alƙital shi ne fito na fito daga ɓangarori guda biyu kowa ya shirya
ya dauki makamin sa yana kokarin ya ga karshen dan uwansa shi ake kira al-qital akwai bambanci da al-qital da al-qatl al-qatl kawai wasu su zo su farma wasu su ta kashe su ba tare da wani abu na fada ya hada su ba ba yaki ba ba ko wannan shine al-qatl da bangare guda ne yake yi amma al-qital zaka ji mufa'ala ce ce muqatala to dole bangaroni ne biyu kowa yana niyyar yaga shi yayi nasara akan dan uwansa shi yasa ake ce masa al-qital to sun ce wannan ita ce awwalu ayati nazalat fil qital sa'id ibn jubair ya ruwaito daga abdullahi dan abbas da yake cewa yayin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita daga makka an fitar da annabi sallallahu alaihi wasallama inji shi sai na abubakar yake ce akhraju nabiyahum sun fitar da annabinsu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un la yuhlakunna lalle za a halaka su ko la yahlukunna lalle za su halaka tunda har suka yadda suka fitar da annabi daga garinsa abdullahi dan abbas yace sai aka saukar da ayar da take cikin suratul hajj uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim laqadir an yi izini ga wadanda ake yakar su cewa fa an zalince su kuma allah mai ikon ya taimaka musu ne Abu Bakar yace fa araftu annahu sayakunu qital daga nan na san cewa to lalle za a samu yaki ya kaure tsakanin su musulmi da suka yi hijira zuwa Madina da kuma kafirin da suke Makka to Ibn Abbas yake cewa wannan aya ta cikin suratul Hajj ita ce awwalu ayatin nazalat fil qital ita ce farkon aya da ta sauka game da yaki to kuma wannan magana ita ce tafirin jayi ba magana farko ba domin wannan aya da muka karanta wa qatilu fi sabilillahi yuqatilunakum wannan aya ce madaniya suratul baqara tana daga cikin karshen surori da aka saukar kamar yadda in za ku komawa baya za ku ji wanda aka saukar abin nan ayar karshe ma da ta sauka alqur'ani tana cikin suratul baqara saboda haka sura ce madaniya wannan kuma ta cikin suratul hajj sura ce makkiya saboda haka a cikin suratul hajj an yi maganar an ba wa mu'minai tashi su kare kansu saboda an zalunce su saboda haka kaga ita ce za ta zama farkon ayar da aka saukar akan yaki ba ayar da muka karanta yanzu ba wannan shine abin da Ibn al-Arabi al-Maliki a cikin littafinsa Ahkam al-Qur'an ya rinjayar kuma kamar yadda muka ce ita wannan ayar ta sauka bayan abin da ya faru na Hudaybiya kaga abin da ya faru na Hudaybiya shekara ta 6 waccan kuma ayatin a Makka kafin ma ayi hijira ta sauka don haka ita ce za ta zama ayar farko da Allah subhanahu wataala ya yi maganar yaki a ciki ayoyin wannan aya da kuma wasu ayoyi da za su zo a nan gaba masu yawa har zuwa aya ta 195 za mu ga duk suna magana ne akan yaƙi tsakanin musulmi da aka zalunta da kuma waɗanda suka zalunce su to a nan yana da kyau mu san cewa akwai ƙage da yarfe da 'yanci ranar addini suka rika yi wa musulunci tun jimawa cewa addinin musulunci da ƙarfi ya yaɗu da ƙarfin takobi cewa ba mutane sun karɓi addinin musulunci bane don sun gamsu da hujjojin da suke ciki a'a don an nuna musu takobi an tsaya an yaƙe su sannan sai suka yi imani saboda tsoron kada a kashe su wannan sharri ne da suka yi ta yi duk da cewa wasu daga cikinsu sun ƙaryata abin su kansu don sun san tarihi yadda ƙasashen da suka shiga musulunci masu ɗumbin yawa a duniya waɗanda ba yaƙi ne ya shigar da su musulunci ba ko mu nan shaida ne ba wani wanda ya zo ya yaƙe muka zama musulmi lafiya haka aka zo aka yi bayanin addinin musulunci muka kuma karɓi musulunci daga ƙabilun wangarawa ba wani ba wangare da ya zo ya yaƙe mu saboda haka sun zo da harkar kasuwancin su aka ga irin abubuwa da ke tare da su da irin kiyam da suke nunawa halaye na kwarai da ake gani tare da su aka yi sha'awar addinin su aka karba to haka zaka ji musulmin kasashe da yawa in ka dauki kasar Indonesia da ta kowace kasa yanzu yau musulmi zaka samu ba ya kasa akai ba
ba wanda zai ce maka an je an yaki mutanen undunu sai da suka karbi musulunci na'am ka dauki mutanen Philippines baka ce zuwa aka yake su karbi musulunci ba to suna nan da yawa a duniya wanda ba ya kasu aka yi ba kawai sun fahimci musulunci addini ne na gaskiya suka kuma yadda da shi suka gamsu da hujjojin sa don haka waccan magana ta cewa musulmi sun wato sun yada musulunci ne da karfin takobi da karfin tuwo to wannan magana ce ta batanci don a nuna cewa addinin musulunci ba addini ne da ya ginu akan gamsar da ƴaƴansa ba idan muka duba tarihin annabi sallallahu alaihi wasallam kakar za mu ga cewa annabi sallallahu alaihi wasallam tun farko ba wai ya zo ne domin ya shiga fada da waɗanda suka saba masa ba za mu ga karan farko ya zauna a cikin larabawa kafin a aiko shi an yabe shi da kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u ba wanda ya taɓa cewa yana kuka da annabi sallallahu alaihi wasallam akan ya cuce shi har shi kansa yake musu hujja da wannan wa qallabi safiku umra min qabli afala taqilu na zauna da shekaru a cikin ku kafin in ce muku Allah ya aiko ni wannan ba zai sa ku yi hankali ba ba za su sa ku yi tunani ba am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun ce ba su san manzon nasu bane yanzu suna nuna rashin sani gare shi ai sun san shi sun san wane ne shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a cikin su shekara 40 kafin ai masa wahayi Allah subhanahu wata'ala ya aiko masa mala'ika Jibril yana cikin kogon Hira yana zaune yana tunanin halin da mutanen su suke ciki da kaurecewa irin kazanta da yake gani a cikin al'umma Allah ya aiko mala'ika Jibril da iqra bismi rabbikal ladhi khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam wannan wahayi shi kansa mufaja'a ce a gurin annabi sallallahu alaihi wasallam annabi shi kansa bai yi tunanin cewa za a aiko masa da wani mala'ika ya bashi wahayi ba shi yasa a lokacin ya rube duk ya rikice har ya zo ya sami Khadija yana faɗa mata irin abinda ya gani wanda har ta dauke shi ta kai shi wurin abinan dan baffanta Waraka ibn Nawfal wanda shi kuma kasancewar ya karanta littafin Injila da At-Taura ya ga abubuwa da suka shafi annabta yayi masa bushara da cewa zai zama annabi amma kuma ya gaya masa cewa wannan abin da ka zo da shi na gyara to sai ka gamu da kalubale sai ta kai duk yadda ake son ka ake mararinka ake dokinka ake girmama ka sai an kore ka kai da mutananka wannan abin ya bawa annabi mamaki yake cewa mukhrijiyahum yanzu su mutanen da suke suna sai sun kore ni annabi ya ce shi abin nan Waraka yake cewa ai babu wani da ya taba zuwa da abin da zaka zo da shi yanzu kuma ya zauna lafiya da mutanansa saboda haka sai an yi gaba da shi don haka ya shirya wa annabi sallallahu alaihi wasallam zuciyarsa cewa ya sa zuciyarsa cewa akwai wani abin da yake fuskantar sa nan gaba kuma hanyar da take gabansa hanya ce ta gwagwarmaya mai tsawo don kada ya saki jiki ya dauka shi kenan komai ya tsaya a nan to haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara shigo a hanyar da'awa cikin irin wannan yanayi ya fara shigo a hanyar da'awa wanda mataki na farko shine matakin ya isar da wannan sakon da Allah subhanahu wataala ya gaya masa ce ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wal rijs fahajur wa la tamnun tastakthir wala shine matakin farko da aka fara cewa to ka tashi kai wannan sakon da muka baka tashi ka gaya wa mutane nan ya fara kirawo mutanen da suka fi kusanci da shi yana isan musu da sakon ubangiji har aka samu asabiquna alawwalu sun musulunta sun karba addini a hannunsa na farkon su Abubakar radiyallahu ta'ala anhu daga cikin mazaje sannan cikin yara Ali ibn Abi Talib cikin bayi kuma Zaid ibn Haritha sannan duk wannan bayan Khadija don Khadija ita ce farkon wacce ta yi imani da shi ta hanyar sayyidina Abubakar mutane da yawa suka yi imani yawancin al-asharatul mubashirin bil janna sun musulunta ne ta hannun sayyidina Abubakar Usman ibn Affan Abdurrahman ibn Auf Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah Talha ibn Ubaidillah Zubair ibn al-Awwam Sa'd ibn Abi Waqqas waɗannan duk suna cikin waɗanda suka musulunta ta hanyar sayyidina Abubakar to daga lokacin musulunci ya fara yaduwa ta hanyar da'awa ɗaiɗaiku da hawa ta ɗaiɗaiku a kira wannan babu wata hayaniya babu fitowa ayi gangami kowanne a je a same shi a gida a gaya masa wannan shine marhalar sirriya da ake faɗa marhalar sirriya abinda take nufi ba ana nufin ana zuwa ana yin abun a asirce bane
ana nufin ɗaiɗaikun mutane ake bi, har Allah kuma ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin, fito ka fasa ko cikin danginka na kurkusa, inda ya hau dutsen Jabal Abi Qubais, inda yayye kuwa ya kirawo babbanninsa, ya kirawo ƴarsa, ya kira duk wasu na kusa da shi, ya ce ga abin da Allah subhanahu wataala ya aiko shi da shi. To wannan ita ce marhala ta farko, tsauri na farko. Abinnan sanko na biyu shi ne yanzu ya fito dukkan wani mushriki da yake Makka, ya kamata ya samu wannan saƙo. Allah ce fasda bima tu'mar, ka fasa abin da aka umarce ka da shi, ka fito ka bayyana kowa ya ji. To anan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya yi kira kowa da kowa, wanda ma bai samu zuwa ba ya turo wakilinsa, inda su Abu Lahab suka zo, har ma Abu Lahab ya shiga cewa tabban laka ali hadha jama'atana, yanzu dan wannan daman ka tara mu dan ka ce kai manzon Allah ne, wanda Allah ya saukar da aya da sura a cikin Alkur'ani wacce take kwankwasarsa shi da matarsa. Tabbati da Abi Lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. To daga nan ne gwagwarmayar ta fara da Qurayshawa, daga wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa ba su da wani makami a hannunsu banda Qur'ani. Qur'ani suke karantawa, Qurayshawa kuma suke da komai, suke da makamai, suke da waɗanda wawaye duk suna nasu ne. Duk wawaye Makka yana tare da su Abuja, suna tare da su Abuja. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ta jihadin su da Alƙur'ani, da Alƙur'ani ya ta yin wannan jihadi, ana karanta musu ayoyi suna ji. To amma ayoyin da ake karanta a lokacin kamar bulala ce, ake shaƙa musu mai zafin gaske, su kuma a lokacin ba su da abin da za su iya kare kansu daga wannan bulala da suke sha. Don haka suke ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsake a kansu. Kamar yanzu misali a ce wairu li kulli humazatin lumaza allazi jama'a malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada kalla la yunbadanna fil hutama wama adraka mal hutama narullahi al muqad. Har zuwa ƙarshe ana maganar wani mai zunde, mai abin da kyafice, wani mai tara dukiya ya ɓoye, ya ƙi taimakawa kowa. To duk wasu manyan masu kuɗi a cikin Makka za su ce su ake kasan mai kaza aljihu ba ya jimrin as, a ce ba a faɗi sunansa ba, amma da ya ji sahabi yana karantawa wani ɗan bawa haka yana karanta sai ce da shi yake, sai ya sa bulala ta dukansa. Fala tuti' al mukadhdhibin waddu law tudhinu fayudhinun wala tuti' kulla hallafin mahin hammazin masha'in binamin manna'in lilkhairi mu'tadin athim mu'tadin ba'da dhalika zalim. To kaga wannan duk sifofi ne, miyagun sifofi da Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta wani da ba a ce ga sunan shi ba, amma daga ji shi ya san da shi ake. Fadharni wa man yukadhibu bihadha alhadith sanastajriduhum min haythu wa umli lahum inna kaydi matin. Daga yaji ya san da shi ake. Dharni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azida. Wa dharni wal mukadhibina ulul na'mati wa mahilhum qalila inna ladaina ankalan wa jahima wa ta'aman dha ghussatin wa adhaban alim. To waɗannan bulaloli da suke zuba a bayan manya-manyan jumajuman Qurayshawa dole za su sa ba za su kyale Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka idan mutum suka je yana karanta wannan sai duka a zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ana kuka cewa gashi wani ya ji rauni, wani an jikkita shi, wani kaza wani kaza, wasu ma har aka fara kashe su a cikin irin wannan yanayi. Amma abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce musu kamar yadda yake cikin sunan Nasa'i, ku fu aydiyakum wa aqimus salah, ku kame hannunku ku tsayar da sallah, kar ku taɓa kowa. Wannan ta sa da wuya ta yi wuya musulmi suka fara hijira, suka yi hijira har sau biyu zuwa Habasha. Habasha ana cewa ita ce Ethiopia a yanzu, amma ba Ethiopia ba, Eritrea wurin da aka yi hijiran. Mun san da Eritrea da Ethiopia duka sa ɗaya ce, ita ce Habasha. Daga baya saboda nan ɓangaren musulmi sun fi yawa, duk da dai har yanzu mulkin yana hannun wanda ba musulmi ba, sai suka ɓalle a kafa ƙasar Eritrea. To wani yanki na Eritrea a nan ne yankin shi na Najashi yake, inda musulmi suka yi hijira. To amma yawanci muka ce Habasha, muka ce Ethiopia, to ana tafiya kan wannan Ethiopia da muke hawan jirginsu, ba su ba, wanda ba su da jirgin.
to suka yi hijira zuwa da Najashi saboda kikkiawan zaton da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam zauna shekara 13 yana ta shan wahala shi da sahabbansa, aka taba sa musu takunkumi ba a garin Makka. Ba za a sayar musu, ba za a sayar da gare su, ba za a aure musu, ba za a aure su ba, ba za a ba su gurin zama ba. Can suka koma tsakanin duwar wasu, aka jure su ana duk wani wanda yake tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, can aka mai da shi. Hei da ta kai suna cin ganyayyaki, suna tona ƙasa abinda suka samu su ci, an yi musu wannan takunkumi shekara 3 aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka Annabi bai taba cewa a je a kamo a kai mauna hari ba, ko a dauki makami, ko a yi wani, Annabi bai taba yi masa haka. A haka aka zauna har ta kai ganyayyaki suka rika ci saboda yunwa. Daga nan Allah subhanahu wataala ya yi wa Annabi hijira, izini shi da sahabbansa cewa su yi hijira su koma Madina. Da ana ce mata Yathrib. Bayan sun yi hijira aka mai kira ta, Annabi ya kira ta Al-Madina, ta koma Al-Madina baba, wanda ta zama ita ce Darul Islam. Annabi ya kafa kasarsa da daularsa. Don haka kaga jihadin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a Makka jihadi ne na tabligh, na inzar, na da'awa, gargadi da isarwa da kira zuwa ga musulunci. Za mu ga ayoyi da yawa abinda suke nuna kenan. Fadhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id, fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir, watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika la mubaddila likalimatihi wa lan tajida min dunihi maw'ila muttahida ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرضا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. توهك القرآن ييتا زبا صوت سييتا جميع جكين ساسا نمكا wanda ya sa da yawa suka rika tsayawa sauraron sa, wanda har ya tsorata manyan kafiri suka rika ganin cewa in aka bari Annabi da sahabban suka ci gaba da karanta Qur'anin nan kawai to za su rasa mutanen su. Shine Allah ya gaya mana cewa sun ba da izini, cewa sun ba da umarni, cewa ai ta kakaci da hayaniya, duk sanda suka ga za a karanta Qur'ani su ji su tada rigima, ai hayaniya, ai rigima, a tashi abin nan karatun. Wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Kafirai suka ce kada ku saurari wannan alqur'ani, ku yi hayaniya don ku yi galaba, don ku yi nasara. To amma ina alqur'ani duk da haka yana ta shiga cikinsu. Haka wannan marhala da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu a cikin garin Makka marhala ce ta jihadi da alqur'ani. Cewa laqad sarrafna bainahum liyadhakkaru fa aba aktharu an-nas illa kufura. Cewa law shi'na laba'athna fi kulli qaryatin nadhira fala tuti'il kafirina wajahidhum bihi jihadan kabira. To za mu ga wajahidhum bihi ana nufin jihadi da alqur'ani. Kuma Allah ya kira wannan jihadi da cewa shine babban jihadi. Babban jihadi karantar da alqur'ani da sanar da mutane da sakon da yake cikin alqur'ani, da fito da shi mutane su fahimce shi. Ba a karanta shi kamar waƙe ba shikenan, a'a, ayi bayani mutane su gane. Wannan shine mafi girman jihadi. Haka Allah ya kira shi wajahidhum bihi ay bil qur'an jihadan kabira. Sannan aka zo mataki na haƙurƙurtarwa, a yi ta haƙuri duk wanda ya cuta a ƙyale shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ta gaya wa musulmi cewa irin wannan jarraba ba su kaɗai Allah ya yi mu haka ba, duk waɗanda suka gabace su cikin annabawa da mabiyansu sun gamu da irin wannan jarraba. Alif lam mim ahsiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Allah ya ce mutane suna zaton a ƙyale su haka nan ba tare da jarraba ba, ba tare da an jarrabe su ba. Allah ce mun jarrabi waɗanda suka gabace su. Allah ya haka ne don ya tantance waɗanda suka yi gaskiya da waɗanda suke maƙaryata. Har inda Allah ce wa man jahada fa innama yujahidu nafsihi inna Allaha la ghaniyyun 'anil 'alamin. To kaga wannan jihadi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a wannan yanayi shine jihadin da ya yi na haƙuri da jurewa abin da yake gani ko yake ji na cutarwa daga maƙiyansa. Wattabi ma yuha ilayka wasbir hatta yahkuma Allah wa huwa khairul hakimin wasbir wa ma sabruka illa billah wa la tahzan alayhim wa la taku fi dayqin mimma yamkurun fasbir inna wa'da Allahi haqq wa la yastakhfinnaka alladhina la yuqinun fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wa la tasta'jil lahum.
to haka Allah ya ta kiran sa cewa yayi hakuri yayi hakuri yayi hakuri yayi hakuri kada ya damu da abinda yake gani ko yake ji daga makiyansa. To sai aka zo matakin da aka yi izini cewa su tashi su kare kansu bayan annabi yayi hijira ya koma Madina. Wannan hijirar da ya kyale wa mutanen Makka kasar su bata sa sun kyale shi ba su kun san hijirar sa ta farko zuwa Habasha hijirar sahabban sa na farko zuwa Habasha da ta biyu kun ga da suka rika aika ƴan sakonni akan aje a dawo musu da musulmin da suke tafi can saboda dai su kama su cigaba da azabtar da su don haka warewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sa sun kyale shi ba suna cikin shirye-shirye da take-taken yadda za su kawo masa hari har Madina din su hada kai da sauran waɗanda za su ba su goyen baya cikin kafirai da mushrikai kila ma har su hada kai da ahlul kitab yahudawa da suke nan cikin garin Makka akan amurkushe Annabi sallallahu alaihi wasallam. To dole ne Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa su yi shirin da za su kare kansu don kuma an kai wani yanayi da ba za su zauna ba kuma su ta fuskantar irin wannan hali alhalin sun kafa tasu daular yanzu ba a karkashin daular wani suke ba suna karkashin daular su wacce take da tsari wanda suke bi. To kaga a wannan yanayi sun samu shugabanci sun samu kasa kamar a ce kasa ce ta kafu kuma wata kasa ta ce za ta zo ta ci gaba da yakarta kaga babu wata wani addini ko wata doka da za ta hana wannan kafar kasa ta tashi ta kare kanta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya samu kansa a cikin wannan yanayi shine Allah ya saukar da ayar da ta ba su dama cewa su tashi su kare kansu ita ce ayar cikin suratul hajj وترى الذين يقاتلون كغا يقاتلون ودند اكي يقص بانهم ظلموا انفسهم وان الله على نصرهم قدير كما الله نادى يكون تيمكا مسو سوراك الله يفدي دليل ده يستاش كركن سو ظالنتي ده اكي مسو وانا ايتشي مرحله تغبا ده الله سبحانه وتعالى يا امسي كو مرحله تقتال مرحله تقتال ايتشي مرحله ده زو ده مكا زو ده كراتون ميزو كانتا ita ce su tashi su yaƙi waɗanda suke a ƙasu su yaƙi waɗanda suke a ƙasu menene qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu wanda ita ce ayar da zamu shiga tafsirin ta da kuma maganganun da malamai suka yi akai insha Allah abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada abinda muka yi na kuskure ubangiji ya fi mana wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.